Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Usman wa Musa kamar yadda ku sani. A darasin mu na insha Allah don kawo mana wata sabuwar hanya ne wanda zaka ringa samun katin 100, 200 har sama da haka. Insha Allah za mu kawo muku wannan sabuwar hanya a yanzu. Kafin mu shiga bidiyon mu kai tsaye ga sabbin shigowa wannan channel din namu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Yawa kuma ku danna mana alamar liking domin haka yana ƙara mana ƙwarin gwiwa kawo muku sabbin bidiyoyi. Yawa yanzu za mu tafi bidiyon mu kai tsaye. Zan ajiye muku link din a description kamar yadda muka saba. Yawa za ku danna shi sai kawo Chrome ɗinku kamar haka. Yana shigowa zai kawo fuska kamar haka wajen sign up kenan. Kamar yadda kuka gani yawa zai kawo ku sign up ɗin kamar haka. Yawa gashi nan inda zaka sa email address naka, nan kuma sai ka sa username. Nan kuma zaka sa phone number naka, ka cire ziron farko, nan kuma shine referral code. Idan ba ga referral code ba gashi na screen na kuma sa shi, in ya so sai ka sa shi insha Allah sai ka wuce. Yanzu haka zamu zo mu danna next gashi nan. Yawa yana nuna haka zai kaka fuska kamar haka, zai zo inda zaka yi abun nan, inda zaka sa abun nan inda kake zaune, ma'ana a local government da kuma state da kake da sauransu. Shi ma zaka cike sai nan gurin wajen passport. Inda zaka zo ka sa passport naka gashi nan sai ka sa passport ɗin kai confirmation ɗin passport ɗin. Gashi nan yanzu haka ina sa passport ɗin kamar haka, bari ku gani. Yawa nan ya nuna min Gmail ɗin da nake da su ne nan. Shi yasa yanzu gashi ina sake sa passport ɗin, gashi nan na sa shi. Sannan zaka zo wajen inda tick ɗin nan yake. Yawa kawai sai ka danna tick ɗin nan, za ka ga wajen submitting ya fito maka. Kawai sai ka danna submitting ɗin nan insha Allah gashi nan yayi creating. Zaka iya saving, gashi nan zaka iya saving. Yayi creating successfully, sun tura maka verify email ɗinka wanda ka sa email ɗin da kake registration wanda ka sa shi. Yanzu haka za mu je email ɗin kenan. Sai mu danna shi mu yi verification. Kun ga sun turo mana verify gashi na email ɗin namu, mun danna shi. Yanzu haka gashi mun danna, muna cikin Gmail ɗin namu. Yana loading ne. Yawa gashi ya buɗe mana haka. A nan wajen verification za ku an sa verification link. Yawa gashi nan na danna sa. Kawai za ku danna shi. Kuna danna shi zai yi loading haka sai ya wuce. Bari mu jira shi. Yawa kamar yadda kuka gani gashi ya ce mana email validating successfully. Gashi nan shikenan sun yi validating din email. Za a iya koma Chrome ɗinka. Kana koma Chrome ko kai refreshing ko kuma ka danna login, za ka gan shi a sama. Kawai sai ka zo ka yi login. Gashi nan za mu zo mu yi login ɗinsa. Gashi nan za mu yi login ɗin account namu. Kawai sai ka danna login. Mun yi yanzu login. Za ku ga fuskar da ya kawo mana application ɗin. Nan gurin inda za ku ga na sa muku nan shine inda na tick, shine wajen claiming, inda idan ka tara shi wannan point ɗin sai za ka ga yanayin ma kuɗin da ka tara a point ɗin, yanayin converting ɗin da za ka yi da shi. Shine za ka yi. Wannan kuma inda na zo muku shine inda za ka je ka tara shi claiming ɗin naka. Nan kuma wajen airtime ɗin ne. Duk da nan ɗin zai kai ka. Nan kuma wajen referral ne, gashi inda za ku yi referral. To yanzu za mu yi bayani a kai tsaye. Yanzu mun shiga na farko wanda na fara tick, inda za mu je mu tara shi point ɗin kenan wanda na fara sa na farko. Yawa gashi nan wannan za mu ciccike su gasu nan, kuma a gefe za ku ga irin point ɗin da za su ringa bayarwa idan ka cike shi. Kamar survey ne haka abin yake, tambayoyi ne nan za a yi ma tambaya. In kai submitting shikenan za a baka wannan point ɗin. Haka idan ka tara shi insha Allah kuma kana yin turawa za su atake yanke, za su turo maka katin ka. Yanzu gashi za mu fara tambayoyin, bari ku gani kamar haka. Yau gashi nan ina ta sawa, ina ta cikewa. To yanayin yanda ya kamata kawai kai ka cike, kawai za ka iya cikewa. Ko ka cike daidai ko baka cike daidai ba, kawai za su yi baka wannan point ɗin. Shi haka wannan website ɗin suka tsara. Kawai dai sun yi wannan ɗin ne a matsayin ka cike tukun kafin su baka point ɗin. Yawa gashi nan duk muna ta cikewa. Gashi nan ina nemo date of birth ne kenan. Ba lallai sai ka sa date of birth ɗinka ba. Idan ka ga abin zai baka irin wahala ko kuma zai ja lokaci, kawai sai ka sa kowane date of birth haka. Kawai idan ka sa shi kenan zai wuce. Muna ta cikewa. Gashi nan muna ta cikewa. Za ku zo ku yi ta danna next. Yawa kowanne ku zazzaɓa kawai sai ku danna next. Gashi nan kamar haka. Yanzu gashi nan mun zo na ƙarshe shine inda aka danna submitting. Gashi nan
Yawa kana danna submitting ɗin zai nuna maka gashi nan congratulations sun baka 2.4k shine na farko ya fi yawa kuma question ɗin shauran duk ba su da wani yawa bai fi mintuna 'yan kaɗan ba ko kuma sakanni kaɗan ka gama tambayoyin. Kawai za ka zo ka danna cancel ɗin nan daga gefe inda na zagaye shi, kawai za ka danna shi zai komar da kai asalin shi dashboard ɗin gashi nan. Yawa ya kawo mu asalin cikin inda muke survey ɗin. Yanzu za mu koma home ku gani. Idan muka koma home za ku ga yanayin tara da muka kun gani har mun tara 37 foyin wani abu na shi katin kenan. Gashi nan mun tara shi nan point ɗin da aka bamu to adadin kuɗi idan za mu yi converting ɗinsa ya koma kati to ga abin da zai yi. Kuma wannan abu ana iya converting ɗinsa ma ya koma cash ka tura shi zuwa bankin ka. Amma ba yanzu ba sai ka je irin ka wuce silver ka wuce bronze haka da silver mataki ne abin. Yanzu kun ga bari mu koma yin wani ku ga yanayin yanda za su bamu gashi nan inda na nuna muku tick ɗin nan daga gefe nan za ku ringa shiga. Gashi nan mun shiga. Yawwa gashi nan bari mu koma yin wannan ku gani. Kun ga wannan har mun gama shi successfully gashi nan congratulations sun bamu shi point ɗin. Yawwa kamar yadda ku gani bari mu koma shi ma home ɗin ku gani adadin yawan da za su bamu kun gani gashi nan za ku gani sun daɗa mana shi. Yawwa to a haka duk za ka bi ka ringa tarawa nan gurin wajen verify ne. To amma kafin ku yi komai converting ɗin kati ya kamata kowanne verify dole sai ka yi verify sannan za ka iya tura kati kai converting ɗinsa ya koma. Zan za ka sa sunanka ga sunan baba ga abunan ga state da komai da NIN number da za ka sa da komai shi ma ka saka shi insha Allah shi ma zai wuce insha Allah. Yawwa kana danna verify zai sa maka pending wannan da mintuna kaɗan za ka ga ya sa maka verified ya yi verify ɗinka shikenan. Kawai sai ka fito za ka ga wajen inda aka sa verification ɗin nan kawai za ka ga ya sa verified shikenan ka yi verify ɗin abun nan ko a point nawa ka tara za ka iya converting ɗinsa a rana ɗaya duka ka fitar da katinka. Kuma tinka nan wajen claiming ne gashi mun shigo mun tara yanzu za mu nuna muku yadda za mu tura katin. Yawa nan inda kuka ga an sa cash nan na danna shi sai ya ce mana gashi nan ba za ka iya samun damar withdraw ba sai kana account sai kana mataki na silver sannan za ka iya withdraw ɗin kuɗinka to cash ka tura shi kawai zuwa banki. Yawa yanzu mun shigo wajen inda za ka ga airtime muka danna gashi ya shigo mana nan. To abin na farko da ku ba dubawa akwai wallet yawa wannan kenan akwai kuma shi na point ɗin namu. To wannan na biyun shine na point ɗin namu za ka zo ka danna shi ma'ana ka taɓa shi yawwa kaga ya koma na point. Yawwa sai ka zo sai ka taɓa shi MTN in MTN kake bukata za ka sa number ka sai ka taɓa shi. Idan kuma Airtel kake bukata za ka tura wannan kati sai ka taɓa shi ga number waya mun sa nan kuma shine amount ɗin da za ka sa ma'ana amount ɗin da aka sa kun ga mun danna shi yanzu haka kawai abin da za mu sa passport ɗinmu da muka ƙirƙira yana kaka fuska kamar haka gashi nan nan gurin shine inda za ka sa passport ɗinka na login shi za ka sa kawai a nan gurin. Yanzu gashi za mu danna shi mu sa passport ɗin login ɗin namu gashi nan ya nuno mana mu sa gashi nan daman ne saving ɗin shi a browser kawai sai ka danna submitting. Yawwa kana dannawa gashi nan shikenan yayi successfully za ku gani ya riga da yayi idan kuka duba za ku gani. Da yake layin da na tura wannan kati ba a wayan nan yake ba yana ƙaramar waya yanzu haka ina kusa da ƙaramar wayar gashi kati na ma ya shigo insha Allah ba ku da matsala za ku iya yin wannan abu inda kun tara point ɗin nan zai zo insha Allah. Yawwa kamar yadda kuka gani gashi nan duk nan gurin in za ka yi airtime ne su me gashi nan inda suka faɗa mana sun riga da sun tura wannan kati ta cikin wannan number waya da na sa. Don haka wannan abu yana da kyau ku yi shi sosai. Yawwa yanzu sai kuma inda za ka zo ka yi referral kenan ka zo ka gayyaci mutane inda za ka kwafi ɗin link ɗinka sai ka gayyaci mutane za su baka point guda 500 shi ma point ne yana da yawa kuma yana da ba da kusan kati. Kawai yanzu za ka zo ka yi kwafi in kai kwafi sai ka tura wa abokanka idan ka tura abokanka duk wanda ya yi sign up kana da point 500 insha Allah. Shi ma idan ka tara shi za ka samu kati sosai. Yawwa don haka ku kasance da wannan channel ɗin tamu mai albarka domin kawo muku sababbin tutorial. Mun gode mu haɗa tutorial na gaba.